وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu yammaci ne na yinin asabar yinin 27 28 ko ga watan Dhulqa'ada hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama 1444 wanda yayi daidai da 16 17 ko ga watan 7 shekara ta 2023 a kalandar Yahudu da Nasara, wanda a bisa horewar Allah ta'ala za mu tashi darasi na 35 a cikin wannan littafi na al-arba'in an-nawawi, kuma za mu tashi kan hadisi na 25 wanda shine hadisin Abi Dharri al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Malan Nawawi yace al-hadithu al-khamithu wal-ishiruna an Abi Dharri radiyallahu anhu aydan أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر؟ وكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. حديثنا 25 عن أبي ذر عن كرؤد أبي ذر حديثنا ده غباتنا 20 ده هو شي معنى أبي ذر ني سبدا كلا حدث إلى الحديث عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أيضا. الله تعالى قال مسجد أيضا معنى إمام النووي أيضا كما رأيت حريانزو كوكوما يو سبيد أبدوجي مدوكا حرمان ذا الله يتنبس منين ميفعلو هكا سننسك فدي أبند كيفعلو أولنا كما سمتاني لغا صحابا من ذا الله suka ce wa annabi ya rasulullah ya manzon Allah zahaba ahalud duthuri bil ujuri ma'abota kudi sun tafi da ladaddaki ad-duthur jam'i ne na dafaru wad-dafaru shine mai al-amwalul kathir kudi mai yawa shine dafaru idan aka ce dafar shine kudi mai yawa داك أهل الدثور معنى أصحاب الدثور أصحاب الأموال الهائلة ما سكوتي كوتي مي يوا سنت في بل أجوري دلادة دكي
babil ajari lada guda kenan al ujur jam'i ne na al ajar to shine a wancan hadisin bukhari da muslim sai annabi ya ce wa ma zaka menene hakan me ya faru sai talaka wannan suka ce yusalluna kama nusalli su wa'annan masu kudin suna sallah kamar yadda muke yi za a kira sallah a masallaci mu zo masallaci su ma su zo masallaci kila ma ka samu masu kudin sun riga zuwa ko yaya ya samu masu kudin sun riga zuwa kaga kenan ma ya fi ka kenan ma fa domin ai da wanda ya zo masallaci da wuri da wanda ya zo da baya ɗaya suke ba ɗaya suke ba domin wanda yake ya zo masallaci da wuri ana ba shi mai ladar ribati ko ba shi ne ba ladar ribati ribat sannan na biyu wanda ya zo masallaci da wuri kaga da ya ba zuwa zai yi hira masallacin ba amma ya zo ne ya yi nafila ya zauna yana jira ba shi ba ne saboda haka zamansa kadai a masallacin annabi ya ce zai samu abu uku abu na ɗaya za a dinga rubutawa yana cikin sallah yanzu haka ma a cikin sallar yake ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu matukar sallar ne ita ta ajiye shi a wurin a masallacin yana jiran sallah sannan na biyu har yanzu mala'iku za su dinga yi masa salati dauko ruwayat turmizi menene salatin mala'iku nema maka gafara in aka ce mala'iku suna maka salati mana suna nema maka gafara as-salatu minallahi sana'uhu ala abdihi fil mala'il a'la was-salatu minal mala'ikati istighfaru was-salatu minan nasi du'a'ul idan aka ce Allah ya ma salati to shine sana'in Allah a kanka cikin mala'il a'la shi yasa an kaiwa annabi salati ɗaya sai Allah ya ma goma ka san dai salatun Allah ko guda ɗaya ne ya fi naka balle kuma Allah goma zai ma salatin mala'iku kuma shine su ta nema maka gafara sai annabi ya ce wanda ya zo da wurin nan ya zauna mala'iku suna nan suna nema masa gafara gashi kuma ana rubuta cewa yanzu haka yana cikin sallah sannan na uku shine ana ba shi ladar ribati fa shine tsare iyakar musulunci wanda yake mujahidi wanda zai tsare iyakar musulunci kar a cimma musulmi da musulunci sai a dinga baka ladan wannan kaga wannan falala guda uku waye baya son su akwai wanda baya son wannan falala guda uku kaga babu to in kai wasa sai ka samu masu kudin nan suna sallah kamar yadda muke sai ka zamu yafi kowa zuwa masallaci da wuri talaka kuma gashi bai zo masallaci da wuri ba ga abubuwan da za a lissafa kila ma talaka ne kuma hawan faida yake wa sallah yi mana hawan faida mana inda ya je ya zauna sai an yi raka'a ɗaya har ana ruku ya fito a guje ai mai hawan faida kenan ko kuma kila ma raka'a uku zai samu ko hudu yanzu magabata ba sahabbai ba a cikin tabi'ai kadai ba cikin ma sahabbai ba kai a cikin atba'u tabi'ina akwai wanda ya buga kirji ya ce wallahi shekara 30 zuwa lokacin da yake magana ya ce yanzu shekara 30 kenan tus sallah asuba azhar al'asr maghriba isha'i iqama bata wuce ba
duk sallolin na shekara 30 iqama bata wuce shi ba allahumma illa an bahi da lafiya ba zai iya zuwa masallaci wannan kuma huwa ma'zur amma in dai zai iya zuwa masallaci to iqama ma bata wuce shi kaga bai taba rasa raka'a ba yanzu to ko wannan yaya iftatish nafsa kowa ya bincike kansa ka gwada ko shekara biyar ma eh shekara daya yayi to shekara daya eh sati a sati kan yayi kadan mana sati ka ai za a iya mana a ce sati ko iqama bata wuce ka ba ba wai fa ban ka samu sallah ba ko iqama bata wuce ka ba da kai aka yi iqama har aka yi sallah duka salloli biyar din nan na shekara 30 ibn mubarak yayi shekara wajen 25 ko 27 a cikin 27 ya rasa sallah sau daya amma ka san rasa sallan nan sau daya kuma sallar la'asar ce akan ta sai da ya khutuba ya nuna mutane ma ba su san ma darajan sallah a masallaci ba yace yayi mamaki matukar mamaki a ce ya zo masallaci yana zuwa masallaci ana assalamu alaikum wa rahmatullah yace amma mutum ɗaya biyo shi har gida ya masa ta'aziyya yace yanzu da wani ɗana ne ko matana ko wani ƙarina ko wani ɗan uwana ko wani na kusa da ni ya mutu da mutane sun cika a ƙofar gidana suna min ta'aziyya ina kuke da hadisin nan manzon Allah zai kwatanta mana kun san manzon Allah kullum idan zai yi tasbihi sai ya ɗauko abin da yake zahiri kake ganin ka san cewa in falala ne wannan falala ne sai ya ɗauko abu na ma'anawi yanzu an ce ma asarar lada kai asarar lada tunda lada ba wani abu ne mahsusi ba abu ne ma'anawi kila ba za ka ga girman ladan ba ya girman ladan yake sai annabi ya ɗauko maka shi ya kawo maka shi gabanka ya ce mutum ne da gidansa da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa ka gani ga mata ga 'ya'ya ga gidan ga dukiya a ciki lokaci ɗaya aka ce wani bala'i ya zo gaba ɗaya rusa ba gidan ba kuɗin ba matan ba 'ya'yan ya asara tana da girma ko ba ta da girma sai annabi ya ce wanda ya rasa sallar la'asar fa ka'annama watara ahlahu wa malahu kamar wanda duk dukiyarsa da iyalansa gaba ɗaya lokaci ɗaya ya rasa su bal a'zam min hadha asarar da ya tafi wannan Ibn Mubarak ya ce amma mutum ɗaya duk da mashiga mutum ɗaya min ta'aziyya na rasa sallah yana nuna cewa ba san girman rashin da ya yi ba kaga wannan min babi aula mu ko yanzu shi ma wanda ya rasa sallar baya jin cewa wani abu ne baya jin ma wani abu ne kawai wani is normal kawai ko ba haka bane ya normal kawai Allah ya kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talaka wannan suka ce masu kuɗin nan suna sallah kamar yadda muke yi. Wa yasumuna kama nasumu kuma suna azumi kamar yadda muke yi. Yadda muke azumi na farilla haka suke yi muna yin na nafila suna yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sannan su kuma suna sadaka da abin da ya rage na dukiyoyinsu fudul shine abin da ya saura wanda ya saura kamar ya wanda ya saura daga bukatarka
dan ba shi Allah yace ka ciyar ba yasalunaka ma za yunfikuna sai Allah yace me qulil af al afu me al afu abin da ya rage daga bukatunku to kaga anan malamai suka ce wannan na nuna sahabbai suna yin kokari wajen rige-rige a wajen aikin alheri kaga dai talaka wannan sun yi musharaka da masu kudi a fagen sallah da azumi amma inda suka sha bamban shine me shine wajen wannan suna da kudi suna sadaka mu ko ba mu da shi saboda haka yanzu su ma suke neman me yadda za su samu yadda za su samu wannan sadaka da masu kudi suke su ma su samu wannan falala gabanin mu ce jama'a dama kowa ya sani annabi ya ce mana la gibta illa fi sinataini haka ne ko a wani lafazi la hasada illa fi sinataini idan ka dauke hasada da gibta ba ma'anan su daya ba ma'ana ne mutaradifai hasada kowa ya san ma'anan hasada amma sai a ce hasadan nan anan abinda ake nufi shine ma'anan sa gibtan nan gibta kuwa shine abinda wani yake yi kai burin kai ma ina da za ka annabi yace ba a yin ba ka ganin wani abu wata falala jikin wani ko tare da wani ka dinga buratan kai ma ka samu irinsa in dai ba abu biyu ba abu biyun nan na daya shine mutum da Allah ya bashi kudi sannan Allah ya saukake masa yana ciyarwa da kudin nan yana taimakawa da shi dare da rana kai ma kai buri kace law anna li kaza wa kaza da ina da kaza da kaza da kaza da ni ma nayi irin aikin wani to wannan manzo Allah ya ce babu komai ko mutumin da Allah ya bashi ilimi yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar yana karantar da shi yana tsayuwa da shi dare da rana kace law anna li kaza wa kaza min al-ilm to wannan shi ma babu laifi amma kaga wani yayi wata mota ce kai to wannan ba annabi ya hana an hana alqurani ma hana ko wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi me ba'dakum ala ba'd kaga wani yayi kata gida ce kai ni ma da dai abin nan irin gidan wannan nan kaza a'a amma wa'annan abu biyu annabi yace kaga la gibtata la hasada illa fisnatayn kaga wannan kaidi ne kore wannan da abin nan kaidi ne cikin abu biyun nan kadai ne aka ce ka burace abin da wane yake da shi ko wane yake yi wanda kai baka da damar sa to wannan shine abin da sahabbai suke masu kudin nan suna sadaka da kudaden su bayan kuma suna sallar da muke yi suna azumin da muke mu ko ba mu da kudin kaga da a ce irin wannan abin da suke burata na wannan masu kudin ba wai da mu samu kudi bane a su ma su dinga yin sadaka irin nasu inda kaga ba daidai bane annabi zai shiru bai fada musu ba to kaga wannan shine qala sai annabi yace awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi shin kan ba kuma Allah ya sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba kaga tambaya ne annabi wani lokaci idan zai karantar da sahabbai yakan jefo tambaya sai kuma ya bada amsa yanzu menene Allah ya sanya muku wanda za ku dinga sadaka da shi kaga shin ku ashe Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba ka kamar sun ce ne sai annabi ya ce ai inna bi kulli tasbihatin sadaqa duk tasbihi sadaqa ne fadin subhanallah
التسبيح شيني سبحان الله وكل تكبيرة صدقة هو تكبر كتير الله أكبر صدقة وكل تحميدة صدقة هو النفدن الحمد لله صدقة وكل تهليلة صدقة هو نتهليل لا إله إلا الله صدقة حيلا لكينا كذا دعاء إنهم هدو صدقة فذام كسا صدقة ركشي ببرمك آلسا وأمر بالمعروف صدقة أمرني كتاوان أيكي شما صدقة ونهي عن المنكر صدقة هنا ممنا أيكي شما صدقة وفي بضع أحدكم صدقة أتكم بيان بقاتا ليانكو وجن سادواد إيالي سشيما صدقة دوما أبن دا أكي نفيد بضع هو الفرج أتكم بيان بقاتا ليانكو يسادواد إيالي سشيما أكوي صدقة قالوا سيسها بيشكة يا رسول الله ayatiya ahaduna shahawatahu yanzu dayan mu zai je biya buƙatar sha'awarsa wa yakunu lahu fiha ajrun kuma ya zamanto yana da lada a cikin sa buƙatar sa fa biya sha'awarsa ne je biya buƙatar sa ya zama kuma yana da lada qala sai annabi ya ce ara'aytum kubani labari law wada'aha fi haramin wannan sha'awar tasa da ya sanya ta a cikin haram akana alaihi fiha wuzrun akwai zunubi a kayin sa zina yaje yayi akwai zunubi kaga kamar sun ce eh ya rasulullah yace fa kadhalika to kamar haka ma idza wada'aha fil halal idan ya sa wannan sha'awar nasa cikin halal matarsa ce ya biya buƙatarsa كان له أجر ينادى لادا رواه مسلم إمام مسلم يروي تكون قلنا حديث يا كرجا من الصدقة أتكلم حديث نظام دك الصدقة إلي بيوتي صدقة نفرق صدقة متأدية متأدية نفقها صدقة تبيو قاصرة نفقها sadakar da amfaninta mutaaddi ne da amfaninta qasiri ne magana na farko na ahlul dusur sadaka ce me mutaaddiya me ma'anar mutaaddiya shine sadakar da amfaninta zai tahe daga wajen kai shafi wani wanda ba kai ba me sadakan nan da yayi abin da yasa aka kira ta mutaaddiya shi zai amfana tafage nawa zai amfana tafage biyu ko tafage uku shi wanda ya sadaka haka ne ko fage na daya sadakan nan sababi ne na tare masa mummunan abu da zai same shi da kuma biyan bukata hadisi ne sahihi annabi yace ku nemi biyan bukatan ku ta hanyar yin sadaka sadaka sannan me sadaka tudfiul khati'a kama yudfiul ma'un nara kaga wannan daya kenan nabi sadakan nan shi mai yin sadaka zai samu amfani ta fuskar me ta fuskar lada da Allah ya tanada wa masu sadaka domin mai sadaka ɗayan biyu ne ko mai sadakar da ya ɓoye sadakar matakar ɓoyewa hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminu har ya zamanto hagun ɗinsa bata san mai dama ta bayar ba mai hagun ɗinsa damansa mafi kusancin mutum zuwa gare ka bai san kai sadakar ba
to wannan kaga shi abinda zai samu na sakamako sai Allah ya saka masa da tseratar da shi daga zafi na rana da ake shara na alkiyama ya kuma agaza masa da shiga inuwa na al'arshin Allah in ka dauke shi a wannan ka ce aljaza'u min jinsil amal sakamako da Allah yake yana sakan ka maka aikin da kai sai sakan ka masa da jinsin da aikin kai da kai jama'a yanzu talakan da bahi da shi yana cikin tsanani ko bai cikin tsanani yana cikin tsanani yayin da ka bashi sadaka ka wartsake masa wannan tsananin ko baka wartsake mar ba sai Allah ya ajiye ya maka abu biyu na ɗaya kai bashin nan da kai Allah ya tare ma kai ma wani damuwa a nan duniya na biyu sadakar da ka bashi in ta kai wanda hagun bata sa abun da dama ta yi ba rana alkiyama aka fito cikin rana sai a tare ma wannan ramin ai kai ma ka tare mar ko sai a tare ma ai da ka bashi ya ji sanyi ko sai a saka ka inuwa al'arshin Allah ko kuma in bata kai ba ka yi ne yadda kowa ma ya sani to shikenan sai aka ce me mutane za a tada su fi zillis sadaqatihim yawmal qiyama a inuwoyin sadakokin su ai sadakar ta zamanto kamar lema kamar rumfa ta maka inuwa kai kadai ai ka tare masa zafi kai ma a duniya ko to kai ma gashi an tare ma sakamakon dake aljaza'u min jinsil amal kaga ka samu falala amfani duniya da lahira in kaga dama ka dora shi aka hadisin man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya ko nafasa Allahu anhu qurab min qurabi yawmil qiyama duk wanda yayewa wani mutum damuwa daga cikin damuwoyin duniya shi kuma abinda Allah zai sai yaye masa du ya damuwa ta ranar alkiyama ko wani lafazi zai yaye masa damuwa duniya da lahira kaga damuwar da tafi damun yan a fagen lahira kafin hisabi wannan rana da wahalar sai Allah ya saka maka lema kai ma ka yaye masa damuwa wannan amfani shine amfanin da me da wane mai sadaka ya samu shi na biyu wanda aka bawa sadaka shi kuma ya samu amfani amfaninsa yake zahiri ne ai tunda kila yana cikin damuwa ne in aka bashi wani yana yawo ne ya rasa ina zai samu yau ko tun jiya ma bai ci abinci ba yau ina zai samu abinci wani in ka bashi abinda ka bashi nan sai ga kafin a jima ya ga har kuka sai yayi kuka ne na jin daɗi kaga yanzu ya samu amfani ko bai samu ba shi yasa aka ce amfani muta'addi saboda yana ƙetara daga kan mai sadakar zuwa wanda aka yi wa sadakar ya samu biyan buƙatarsa sai na biyu sadaka ta biyu ƙasira wanda yake ƙasiratun naf'uha amfaninta yana taƙaituwa a kan shi mai yin sadakar shi kaɗansa ne yake amfana wanne iri shi ne irin subhanallahi sadaka ne amma kai kaɗai ta amfana kai ne kaɗai domin bai ƙetaruwa zuwa ga wancan ko yana ƙetaruwa bai ƙetaruwa Allahu akbar alhamdulillah gashi nan yana taƙaituwa ne a kanka kai kaɗai al'amru bil ma'arufi wannahi anil munkar sadaka ne amma ƙasiratun ko muta'addi muta'addiyun muta'addi domin wanda kaga ka ce masa wane ga wani abu na alkhairi ne yi kaga muta'addi ne yayin da ya amfana ko bai amfana ba kaga amfanin wannan sadakar da kai na al'amru bil ma'arufi ya ketara daga kanka ya shafi wasu
domin shi wanda kace yayin in yayi kila wasu ma za su amfana ba shi kadai ba haka nayi anil munkar in ka hana wannan munkarin kamewa shi ma sadaka ne mutaaddiya fi bidi ahadikum biyan bukatan mutun ga matarsa sadaka qasira ko mutaaddiya qasiratun bal mutaaddiyatun qasiratun bal mutaaddiyatun mutaaddiya ne ba qasira bace domin shi namijin da zai je biya bukatarsa kaga biyan bukatarsa amfanin sa ne matar da ke saduwa da ita ba ta biyan bukata ashe amfanin ya ketaru daga kayansa zuwa wajen wa zuwa wajen ta za ta amfanu wajen magance sha'awanta wajen jin dadin biyan bukatanta wajen samun lafiyan jikinta da ita ma kuma za ta samu wannan ladan biyan bukatan kaga shine amma ladan ya me ya ketaru zuwa gawa zuwa ga mata mutaaddi ne har yanzu saboda yana iyawa daga wannan a samu ciki in aka samu da amfanin mutaaddi ko qasir mutaaddi ne kaga kuma sadaka ce ubangiji ta'ala zai bashi ladan sadaka saboda aka sadakoki akwai qasiratun naf'uha akwai mutaaddiyatun idan dai har abinda aka ce sadaka ne wannan zaka yi wani zai amfana to shine mutaaddi amma in dai amfanin akai kadai ne zaka amfana da shi to wannan qasir ne takaitacce ne to sai kuma a wajen sadaka ta al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shi malamai sun ce yana da sharruda al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yana da sharruda guda biyu sharadi na daya shi mai umarni da kyakkyawan aikin ya zamanto alimun bi ma'ruf ya san ma'ruf din ne domin in shakka kake wannan aikin yana da kyau ko baya da kyau ba za ka umarci wani ba sai kana da ilimi a kai su kuma kun sani da mun yi ta'arifin ilimi idraku shay'in ala ma huwa alaihi ka san wannan idrakan jaziman yaqinan wannan aikin aiki ne mai kyau a shari'ar musulunci Allah ya shar'anta shi to sai ka umarci mutum amma an kana da shakka ko kana da kwankwanto ko tsammani kake to ba za ka yi umarni ba sharadi daya ya kare yanzu wannan baka san aikin nan ma'ruf ne ko ba ma'ruf ba domin idan baka sani ba in bai cika sharuda ba in kai kaga ba zai amsa sunan sadaka ba sharadi na biyu shine kasancewa wannan da za ka yi umarni da kyakkyawan aikin lalle ya bar kyakkyawan aikin ya bar al-ma'ruf din domin bai bari ba yana yi kaga ya zama tahassul al-hasil amma bai yi ba lalle wannan abu ne kyakkyawan aiki ne bai yi ba kamar ranar litinin magana da muka yi malami dalibi ya zo wajen malami karatu amma shi ba kwan dalibi ne bai san malamin ba kuma ya umarce shi da yin sallah dinda da ya umarce shi da jafa'i ciki amma kaga me yayi amru bil ma'ruf ne domin ya ga mutumin lalle tarakal ma'ruf al-ma'mur talakal ma'mur tarakal ma'ruf to wannan kenan sannan sai na biyu hani akan mummunan aiki sani akan mummunan aiki yana da sharruda kamar haka shi ma sharadi na daya kasancewa wannan munkarin lalle munkari ne mummunan aiki ne bi dalilin shar'iyyin da dalili na shari'a lalle dalili na shari'a ya tabbatar da cewa wannan abun ba kyau
wannan abun mummuna ne kafin ka hana mutum in yayi kace zaka hana shi. Sharadi na biyu, kasancewa lalle wannan wanda kake nema ka hana shi mummunan aikin nan ya auka cikin mummunan aikin, ko kuma a zato mafi rinjaye yana kudirin aukawa ciki, don haka za ka hana shi don kar ya fada, ko ya riga ya fada, ko kuma zato mafi rinjaye yana nuna yana neman aukawa ciki, to kaga wannan za ka hana shi. Saboda me? Saboda kar ya fada cikin munkari. Sharadi na uku, ya zamanto wannan munkarin da za ka hana, in ka hana shi yin wannan munkarin, ba zai gushe ya tafi zuwa ga wani laifin da ya fi shi girma ba. Wannan duk a wajen amru bil ma'rufi malamai sun ce sharadi ne kafin ka yi. Idan da za a ce misali ka zo ne za ka hana shi abin da yake makaruhi ne, amma in ya bar makaruhin zai je ya fada haram, yanzu da makaruhi da haram wannan ya fi girma, ka ga haram ya fi girma, sai a ce kar ka hana shi, ka kyale shi da makaruhin. Idan ka hana shi wannan aikin da yake haramun ne, amma zai fada zuwa ga haram, to ka ga tunda wannan haram ne wancan haram ne, to sai ka tsaya ka duba. Haram guda biyu, duka biyu haram ne, to kaga sai ka duba ka gani menene matsayin wannan haram din, menene matsayin haram din nan. Wannan haram din shi ma kamar yadda dazu muka yi magana kan sadaka, haram ne mutaaddi ko haram ne qasir ala nafsihi? Haram ne mutaaddi. Me ma'anar mutaaddi? Haram ne wanda in ya aikata zai shafi wasu, munin zai shafi wasu, aibin zai shafi wasu, wannan kuma haram ne in ya aikata shi kadai zai shafa, to sai ka duba ga wanne kake nema hana shi. In wanda zai shafe shi ne shi kadai kake hanawa, kuma in ka hana shi zai je ya fada wani haram wanda zai shafi aibinsa zai shafi wasu, sai a ce nan ma ka kyale shi, domin wancan haram din ta fi sauki. Haram din da shi kadai za ta shafa ta fi sauki a kan wanda za ta shafi wasu. Shi ne za ka ga ko cikin muktasar ana maganin irtikafu a kafu dararaini, to amma wannan kuma ana maganin in babu dole, idan dai ka raba shi da wannan zai shiga wannan, to kaga, to in kaga wannan aibin zai shafe shi ne shi kadai, wannan kuma zai shafi wasu, to sai ka bar shi wanda zai shafi kansa kawai. Shi yasa malamai suka ce a wajen haka, a wajen hani akan mummunan aiki, yana da mataki guda hudu. Mataki na ɗaya, in ka hana shi mummunan aikin zai daina ko ba zai fada wani ba, shine an yazulal munkar bil kulliya, wannan mummunan aikin kawai ya tafi babu shi. To kaga wannan, a wannan irin wannan, idan dai in ka hana shi zai daina kuma ya tafi ba wai zai koma ya haifar da wani laifi ba, wannan wajibi ne. Ibn Usaymin yana da littafi abin nan Safwa, a cikin Safwa haka ya jeranta su, wannan wajibi ne, tunda dai in ka hana shi mummunan wannan aikin zai daina ba zai fada kuma wani laifi wanda ya fi wannan ba, ko kuma daidai da wannan, zai daina ne kwata-kwata, zai tafi bil kulliya, wannan wajibi ne. Na biyu, an ya kuffa, laifin da kaga yana yi in ka hana shi in ya daina zai fada wani laifi amma bai kai wannan ba, to wannan shi ma malamai suna ganin mustahabbi ne, wasu ma suna cewa wajibi ne ka hana shi saboda a samu sauki. Laifin da yake zai shafi wancan, zai shafi wancan, zai shafi wancan, amma yanzu in ka hana shi zai wani laifi ne wanda shi kadai za ta shafa, ko kuma abin da yake haramun ne amma ka hana zai dawo yana yin irin makaruhi, to wannan ma hana shi kawai. Na uku, ayyata hawwala ila munkarin mislahu, idan ka hana shi zai juya ya koma zuwa ga wani abu mummuna irin wanda ka hana shi, to nan kan malamai sun ce mubahi ne,
sannan na hudu ayyata hawwala ila munkarin adama minhu ya juya zuwa ga wani mummuna aiki da yafi wannan sai aka ce wannan kan ma an hana ka yanzu annahyu anil munkari din ma karkai karkai domin idan kai zai bar mummunan aiki karami ya koma zuwa ga mummunan aiki babba da haka kaga ka kara kai yanzu ba rage barna kai ba kara ta kai Allah ta'ala ya sa mu dace misalai akan irin wannan suna nan da yawa wanda in ka bi zantukan malamai za ka gani magabata su Imam Malik ga sunan da ire-iren su za ka ga idan an zo za a yi kaza ce a'a ina tsoron idan aka hana su wani kaza kar su zai su fada kaza kuma kaza din nan yafi wancan girma shikenan sai a kame a kyale su Allah ta'ala ya samu dace wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi الحديث السادس والعشرون كو اكوي تايم دين منتي غوما اكوي تامبيوي تو اتشكا دا تامبيوي تو وعليكم السلام ورحمه الله نعم akan wani abu na'am wani ne mun ce dan sai ya sikila sai dan farkin wannan sai ya sikila olu ne sikila olu ne ya je ne mi ya dinga bashi ne sai sai ya ce ai iya haramu ce sai sauki ne sai kuma da gidan sai shi kuma kauyen su to Allah ya kiyaye ka san wani lokaci wasu abubuwa akwai shedan a ci gaskiya hadisi sahihi cikin wanda suka ruwaito akwai Imam al-Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai sanya magani ba cikin abin da Allah ya haramta giya haramun ce ba za a yi magani da ita ba wataƙila damawa yaron nan da ya tashi yana cin ƙasa ƙila shedan yake tare da shi yana da ƙarininsa kuma dama ƙarini so yake halaka shi halakawa ta gaba ɗaya ko halakawa ta ma'anawiya saboda haka ƙila da an ba shi giya ya ga to ya halaka shi wannan ai shi kenan kuma ba ya halaka shi kadai ba domin idan ya daina cin ƙasar waɗanda suke nan ma sun zama muftai a kayan haka wanda duk suka ga suna yi sai su ɗora shi ya sha giya kawai ya dinga shan giya wannan kuskure ne su ɗauka cewa ƙila ba su dace da magani ba ba san maganin matsalar ba suka je suka samu wanda ya dora su akan mummunar hanya amma giya ba magani ba ce ba a magani da ita Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana illa kawai akwai malaman fiqh daga cikin su akwai Imam Al-Khalil ne Muktasar Khalil shi ma kuma magana da ya yi ɗan magwadguda ne in wani abu ya makale a makogwaron mutum ba samu kaga wannan takadiri ne na malaman fiqh ko ba takadiri ba ne in ba takadiri ba ya za a gidanka ka ci abinci a rasa ruwa kuma sai a samu giya kuma wanda za ka ɗan tura abu ko kuma yana iya yiwuwa a ce a wani waje
ko amma gida ba zai yi ba to amma kaga nan ne suka jaizantar da wannan gwad din amma ya zama magani da za a sha ba daidai bane gaskiya wannan kuskure ne kar wani ya dauka cewa kamar yadda suke cewa ayin dai kawai ya warke ba shikenan ba wannan ba shikenan ba Allah ya kiyaye kwanakin baya an yi ta kace nace har tsakanin malamai akan irin wannan ɗan uwanmu makiyaya ina ga a jihar Kaduna ne wanda aka tattauna da wani mai lura da shanu ɗan jaririn da ya yi ma sai da ya ɗauko katon-katon na giya a wurin ya ce kai kuma matsayinka na musulmi me ya haɗa ka da katon-katon na giya ya ce a shi baya shan giya ai giya haramun amma shanunan da suke kiwo wannan giyan magani ne gare su musamman ma ana so su ci su koshi to da shi ne ake yi ga wannan yasa ake ta tattaunawa yanzu shi har ya ba da hanyoyin da suke bi da irin yadda suke shayar da shanu giyar kuma in sun sha su ci su koshi kaga lokaci gajeren lokaci saniya ta yi bulbul to kaga wannan matsala ce to kaga irin wannan ne shi ma yanzu kaga yanzu daga fadarka ai ya sha giyan kuma ya yi bulbul ka gani to Allah ya kiyaye wannan giya ba magani ba ce kuskure ne wannan wallahu alam na'am wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mutum ne ya je sadaka ba wanda ya gani shi kadai ya je ya yi sadakar sai ya zo ya faɗa na'am idan ya zo ya faɗa ne ƙila akwai abokansa waɗanda suna da hali amma ba sa sadaka sai ya faɗa musu ta fuskar yadda zai kwaɗaitar da su akan irin wannan sadakar wannan babu laifi shi yasa ma kaga ai duk da ayoyin cikin suratul baqara na infaqi malamai suna cewa nafaka ce wajiba ko zakka ce da Allah ya ce sirran wa alaniya suka ce alaniya din nan dan wani wanda baya yi ya gani ya koya saboda haka idan abokansa wanda su ba sa yi ya je ya yi kuma yana faɗa musu ne dan ya kwaɗaitar da su su ma su dinga yi wannan babu komai amma in ba babin haka bane kawai ya je ya yi dan ya zo ya faɗa musu ya burge to kaga zai rusa abin da ya yi ya yi gini ne mai kyau zai kuma rusa shi saboda haka san samu idan mutum ya yi sadaka ya zama shi da koma wanda kai wa sadakar ma bai sani ba shikenan wanda ka ba wa sadakar bai sani ba da sahabbai haka suke yi ba shi ne hadisin Ma'an bin Yazid ba shi ne hadisin Ma'an bin Yazid yadda sahabbai suke in mutum ya fitar ko zakka ne ya fitar sai ya ki zuwa ya bayar sai ya dubi wani sai ya bashi can ka je bakin masallaci da Allah ka samu wani talaka ka bashi shikenan ko ba zai haka da rana ba da daddare kai da ya baka ma kila ba za ka ga wanda ya baka ba sai ka je ka yi Ma'an bin Yazid ya ce babana ya fitar da sadaka zai bayar sai ya saka shi a hannun wani mutum ni kuma na zo ina nan sai na zo ne yana ba da sadakar na zo na karba sai da babana ya gani ya ga abin da ya fita sadaka nan da ya fitar ne gata a hannunsa sai ya ce kai ma iyaka arattu ba kai na yi nufi ba kawo a mayar ita a ba wa talaka ƙarshe dai har magana ta je gaban manzon Allah sai manzon Allah ya ce laka ma nawaita ya yazidu wa laka ma akhadta ya ma'an kaga haka ne kaga ba wanda ya gani kuma har yanzu in ka duba akwai bayin Allah ni a harami na Madina a harami na Madina na gani da yawa mutane mutum ya zo ina tsaye a cikin haraba a bakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da sauri haka alƙur'anai ne
yazo yana kus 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 na menene haka ba'u fil masjid fi sabilillah shikenan ni ma bai tsaya na ganshi ba kawai shikenan ya tafi illa iyaka duk yawan su ya ce kawai na je na kai shi masallaci fi sabilillah kuma na a bakin masallaci ne ya shiga shi ya bar a'a ko ba za ka ga menene ba ni ma da ban san meye ba sai da na bude kuma a cikin wuraren sunnan naje naga wani mace ce ma sai da suka gama maganar na riski maganar don a tsakiyar maganar na riska sai naga suna ta muhawara da shi mai abin nan din tana ta rike abin nan din sa tana masa kuf kuf to da ƙarshe dai abin nan ta ja ta tafi ce ya akai nauyi ne take nema ta dora min ne kuma na ce mata a'a amma dai gashi ta dora mu abubuwa ne haka tari guda da ta zo gaba ɗaya ta bayar ta ce nawa ne aka yi kuɗi ta biya shi ta yi fi sabilillahi ne sadaka ta to a yake ɗauka garaba ta ce wane na babu shi ne kawai ya bayar kawai to kaga haka ake so ka bayar wanda ka ba ma bai san waye bayar ba shikenan kaga atala ta alamu shimaluhuma anfaqa yaminuhu haka ake so in har zaka fada wani hidin zaka fada masa ababin kwadaita masa ne shi ma ya dinga yi in kaga haka in ka masa ta hanyar haka zai kwadaitu amma in ba haka ba ka kame abinda kai kai shi ne lillah insha Allah ta'ala ranar alkiyama sai kaga ka je ka sha inuwar sa ya kare maka daga ranar da za a ake sha a filin alkiyama Allah ta'ala ka mana muwafaka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya waɗanda suka mutu Allah ka musu gafara ya Allah muna tawassuli ga waɗannan ayyuka Allah ka kawo mana sauki cikin wannan ƙasa ya Allah duk abin da zai zama mana alheri da albarka Allah ka tabbatar mana da shi abin da zai zama to mana sharri da bala'i da fitina Allah ka kare mana shi alhazamu da suka tafi Allah ka ba su iko yin aikin hajji mabaruri ka dawo mana da su lafiya Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmai Allah ka watsa niyyar kafirci da kafirai subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka